Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da su jere da jiryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan na bene ta kana ganda ita ka ko kan na da mai ta ka an bayin da haikasi bai irko ino gobe haikan te ka bisa da haikan gogate da haikan mante da te mata na ga ciya da sujin da halla sai dumante kan sinnami asin dihirri am tabbati diyoga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko ne samba suji ta kare kulmar ganta ce sujo da halla sama tabbata wundo wariga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce ban da ganin da boriyan diyan kalkayen do irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongoran kicin ditacenta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa kisa gore waran cikin digwanta harban kibbi sahabai kan yante kisi Umar kilafara iddi sahaba jere kan ku kitti kisi mana hijiraji waran kantara Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa wani kilafara harban kiddi wa kan yante kisi mana dororin kanti ta'una amwasra iddi cindai damo alfagai in kerfu wa kayan bu mana ta'unu ra do kayan tabbatu wong fo rani bu na girmni wong kayan te kaba gibisiyan danga ka siyayan yari mono kazalika yarmuku wong kayan te kindain tabbat alfofo wancan kan wong wadi rani teksi afomo iko ki teksi hijira jirwan kan taramat kiddir gore o kan bisra نكر كدي أسيد بن الحضير كنت كسين معلوات الرع يعلمون كذلك أنيس بن مرثد بن أبا مرثد الغنوي ده بلال بن رباح الحبشي النبي الأرون كان يتعى النبي عليه الصلاة والسلام ومتكسين معنا الوات الرع ما تكالفوا فوين في الله وكي تكسين معنا دورون كنت تعون مواصلة يعني سعيد بن عامر da Ayyad bin Ghanami da Abu Sufyan halaka so irgore wa da Zainab bint Jahsh ngum walwatu rana tiksi yad mono kadhalika Safiyah bint Abdul Muttalib annabi hawayo ngum walwatu rana tiksi Umayr Uwaym bin Sa'idi al-Ansari tabbat bi sahaba kain tiksi alwatu ra kan bakarandi tabbat wangadi no borewo kul marganta yadi mono kadhalika irko subhanahu wa ta'ala won kodoro sigana tindo ibu wangira tabbat kindemo ibuno ngey darewo zangay beya amma akeno zo kan imni zeni no turbora na kan borajire bakal boran nyana tabbat afokulu dinna alwatu guna irka saban kan jire mun bagumu alwatu kan borati kisi danga ila da tije ken tiksi Abu Sufyan yan inganda Safiyat binta Abdul Muttalib yan kan ko tiksi ya gonda mana danga jirwai cindi hinzila sabai Bilal mo akwai tiksi matkal fofo ngi filla akwai tum mana dan jiri wegu cindi ta challa sabai na'am wadi mandirni irgidi irgore wani ra wongu biri fo kan kate alwatu da kan kimana na hawunde amma cikin mana birni beri fo no kacin di fara sance irga bai kan haikul kan ti birni kan goyi si tabbat yawan galludun ke mandame Umar bin Khattab radiyallahu anhu an kitab mana fara sance ga matkan ruman ke fe dinge labo tabbat wongo ni kai timana da hawundi alfagen terfu alwat karanati amma hukuno insha Allah bakin di da nyamti kaina iriya kadan di kadaru ka san bata kalbata matkan no wongo ko kiti da kalam ko wongo bananta
amma mo irni wongo ne no timana iwana wongo bananta kan banda mai yake gawra islami sai koyi ne tabbat in wongo ne sai sola nan ki ko murgo wongo ne ce ai kan ko to hal soji zambar zangu do wai gula ta bai kai murgo amma mo ini wiwi yankan kini imam bai ka adama yi wongura wonge kulkan te kibisimo imam bai kudu buyo woni duma kan timana wongo ne rakan timana na hawundara nan kan adam mai buko da kurkan dan dikfatin mana bari ga hamaira kasin mana shar'i ta farido hari kambo kala ko kete bangu kala to nan kan bari shi gizuru bari sin kuzur mana kure maga a to nan kan batma barkati mana potor amman da mi adam mai zukurno kanna batma bibandi nan kan bari sin ka bazuru nongi yan bari ta kuno nongo mo bari tibino nongi yan bari tan si katumi mana kuru bayan wasi hala kuro te burga na ki mil hal bumbu borai maraino tabbat matkan wongone ko kite da bore mirgana irsi jirsu bananta tarife wondunka sigir karrayar gadi annabi mai kise tazana tarife yari mono kadalika irgidi borsu banantai danga wongari kan wongone yarra albol timai kiyen kadimir ko addina si Huzaifat bin Yamaniya yari mono kadalika wongari kan fatalangal Mughirah bin Shu'ba yan kan ya hadar wongonira hadda Abdullah ibn Umar bin al-Khattab yan kan faton wonira irgidi kisse tazana tarifi wa kan gonda tarifi yari mono kadalika dirora irgidi tabi'i atba'u tabi'ini al-faqti ma kimai kan ya kadimir ko addina si dingi kalmai mo fasi da hannaka singi fatille jini kabere margu banda borai shi in tarifi hantum in usuli hantum yar mono kadalika in bere fanni kul hantum hay kul kan ni muradun da addina ra tabbata ya alfagai walla fara irgidi alfagai wai kise tazana tarifi yi wa kan wanda tarifi sijir kai to nan di ay alhasan abubakar ay girko subhanahu wa ta'ala ngware kul kan dai ga sijira to yanda sayarra irko mirmorgom nura irko mirmorgu jannatul firdausi ibn ishaqa rahimahullahu ta'ala inda da imamul waqidi irko subhanahu wa ta'ala mi suji ne wongo ne akwai kitin mana hijira jiro waran kitin nufuwan tara sayyid ibn umar ane wongo ne akwai kitin hal hijira jiri waran ka cindi iddan tara hijira jiri cindi iddan tara fon amma sanni gabanta ingati wa kan mu alfagai bayan ko yake hijira wani mana ko yake hijira jiri waran kin fuan tara alfagai sanni kulu in tarmargu matkan ibn kathir rahimahullahu ta'ala kan danga al-bidayatu wan nihaya ani won siyake sanni da ani kul margu ani tanjir fullan burunga awan tira kan al-bidayatu wan nihaya tiraran wongo ndede zabe ne kargan na matkan wongo kurko kiti da kai kankan nongo ngati tabbat alwati no se kan farizan cey ininge la sabe kulte ininge kun konsati non kusini kan hukuna ikan da karra ila sabu ikirringe fundera kan hay kusinge ce hay kunno macin ninge ce hayye katon iwon bon kun bero kan ci zajrida ina birne kultaga hay kusati hannu ka ko wor kan ti iwan innor motaga am tulla boni am koy la boni hay kul kan ti birni kan gati alislamu koy magar nodi ma korab am bolla kar fatnon hayad ndur mana fa santi ga kala to nan kan iko gor kinge la sabai te ye tabbat nge wa hayo nge wo fo nda hikan sifuru yadi mono kadalika hayone wo kange wodi tabbata no kan nge mahim ko waranda zama tabbat annabi alayhi salatu wassalam kan timana la rabai wani annabu irko ne samba nam afattare dinga dina ine an alwati sambu kalanu dunyana amun garinge ci yadi mono kadalika ine umar abubakar siddiq kan ka wannan gora ngamo
kalanu ninyanan amangaringe da bai sai amangaringe ci wani banda no umurka lokaci kan umurka karu kilafa bon so umuru akwai tara kusi adu alwati kilafa bon sai wani sai umar tabbata gonge dolandi a gonge cikin gela baira wani har no kan ne mahim koranda duk ruwa ne wa furma na fara sai kira wani sai no ninge tarun dan jote ai kulkan soji kan timbi sai labera yar mono kazalika damat kan ite kinge bon komandi no man cidanga ngem ko kinge labai tabwa ngem cindi dai kinge bon komandi bano dum gallu dum ko di hinno ngedu kan timana na hawunde ngem nge bon komandi al-islami ga alwato kan labari wani o akwai katon mana Sa'ad bin Abi Waqqas wa kasaban Sa'ad bin Abi Waqqas tabbat alwato nongo mu fitina jarraban ko garase jarraban kan ine Sa'ad bin Abi Waqqas tabbat ago sandan dingi gamana hay kan gide jinda tite do hare bore ni hina na dikbagumo batkid dia dair bore fari kan bisra hala Umar bin Khattab radiyallahu anhu an burfotunandi tasini Muhammad bin Maslama irin ngino tu wangaro kan Umar bin tunandi aga sabun mun bonko ne do kilai do wazire do alwati kula gona rumadra ago fundara watka ka da farga ago fulan zam ken fon wodin bandi makatare ko ne ngan ninga hanga tine kenga ga se fondo ne ram katun mana diwe ke Umar katarai iga fattan da wasike ya da mu kadaliki furun wasike to Muhammad bin Maslama umman da tunan di umman na sam koy kibi tikin ngasi katun mi mana bore hen hina ki wo heda Sa'ad bin Abi Waqqas jarrab woni ka ya da mu kadaliki ngone mo ba tun tum mana sadga nan kan farisen ce koy kamar go adam mai kan to hal borzambar zangun waygu wani banda ka sabanda windira fitina mu wo sad agwa dorandi alwato kan Muhammad bin Maslama akwai katono ni Kufa asobai ki windi jingerera ka Sa'ad bin Abi Waqqas bon da habaira matkan da umman ya marda yar mono kadalika kufla bo winda ta kur kabile ke ngono am sobai ki windi bon am ko ki ha matkan no Sa'ad bin Abi Waqqas awan gorago wote dingi kolla bo bore nan kurka ko jaha isa da sabu yari mu kadalika isabu igisa iga sifa kala borfokati ni al-Jarraha bin Sinan ngan ninga kabila iman salan sal cinra imana sifa yari mu kadalika imana libandi iman gomni fillara yari mu iman zal filasa bin Abi Waqqas cinra kali ko kunuku non batma karra sadu mbodi ngubungo alwato kan Muhammad bin Maslama an borakul margu an Umar don tono tonandi jama kulga katun sadi ki rabo da hini hina kiwo hisarga alwato makiddi ya dair gore fara alburan nan kutun kasina Abu Sa'data Usama bin Qatada alburatun an Sa'ad lebandi a Hausa daga ani Sa'ad bunu kan sa'adilai ya di mono kazalika borno kan fatto ngaira agatiya matkai dia da gore da sar mu garal buradinga matki dia da halaka songumu alburadin akwai kurmere te matkan sadin garo te aga sadin ware ko ma alomaro ku kan tarkatarira yar mu nor ko ma gar fitinsi alburadin ate do tiji zakka hala to na kagidi humunya ku kede ne malau zanko wande ba ne ce dini alborasi ni chini do tiji bi no gidi hay woni te zakatero woni te amne boresi umora yo fandai sar ga rono to ayi yawo alborani ngi bafuna te hal tora albora agungu mo foydai yadu muro bori ga foydai sankay Muhammad bin Maslama ananu kutun da Sa'ad bin Bodi ngabon biyad no kazalik bori kenyan imana Sa'ad sifa katumi mara bori ni kes al-Jarrah bin Sinan inga ninga hangisni kenyan iman sana Sa'ad cinira Muhammad bin Maslama inga Sa'ad yani charsambu idirkidira kalika nudun Madina alwato kika kutun Madina
aka kasaban labari wani wo agogo to kwara wongu bero mu kan labaro ka aka saban jarrabo ne mu gono sigan jidai Muhammad bin Maslama adrin Sa'ad dubore kina Sa'ad lebandi kutum mara bore dinga jaraha bin Sinan din talai in kasambi ka Umar do Madina alwato kika kutu Madina Umar bin Khattab radiyallahu anhu an sadaha matanote kan bore go hini hindinin tabbat ay sai kulbe ni kin rakka de gomni alwato no Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu aninga mo fi da sanan Umar ce ani Umar ce tabbat irwar gol lokacira kan inna dina tabu kulhan musidin yammo kan aino tibmana burguwa guwanta burguwara burguwa kan sabak tubi za islam trece kafi jinara aino tiburguwanta yari mono kadali kirhin suru da sandai da talkatare kiddiza makka katun kureshin ke doran dai harai kan irku bandari ba funara kala to kan turu ko tendirnwa haifu kallu me to fobu hala to kan dubar ko ganjora mbu na ni ganjora ngenda almani ganjorai almani dundai isi fayanka ko sum mana turu ko te ken ngin wasi harai sanda kan ngi dorandi sajera danaru maida wa kadalika ndirsa riyi do ngera inge hin suru kamar gando ne kulu yari mono kadalika ane Umar sai musdinyan tabbata ilo tibur jina kan sintinga hangau hay irko fondara imsin tin kubur hay da hangau irko fondara musdinyan kai no tibu mana burjina yari mono kadalika ay gonda bakkare ko ne kai ganda karra kan ay hinnano al ummara annabi alaihi salatu wassalam wundum tara nya da baba ay hinnano dumin da annabi nya hal baba babo do hare kambo inda gunmi nyongo do hare ay tan nabsi hasai wani wa kunno mandu al ummara wani kadai hinni tabbat ya mono kazalika Umar masjidin yan kan lalle ay ga tabbati wangera ya mono kazalika ay fatta kamar ganda annabi alaihi salatu wassalam ngi kurra tabbat ay mon be ke banda hayaki goye le bandi ndamu im filla hayaki goye le bandi im ci hono ta talo ke wote ki goye le bandi nda son ke bore na hayne ifo ti illa karandi Sa'd bin Abi Waqqas ga ina borno kan akukan jingarora ngi fahamda jingaro iro kan magate han fo ngi di jingare raka jini sintine yagi kukan dino ko korbando ne ami dunguriyandi alwato kan borewa sanni kisire sanni kala wa no kasin hujja san kai Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu Umar bin Khattab ani Sa'd fi tabbat nugo dina aslo mu maskirin baida yar mu no kazalika fargade no goni ga Sa'd irgin fulanzam no goyo amma nim solo ko fulanzam din fulanzam ni kufa ani tarse to yi baymin ha way maynon wakilan di hannu tunnon kufa ana se borake dir kanan ngo tumana Abdullah ibn Atban boran amakil mana sahabunu wadin man dattijino kan zinu gum halmaci muso asin da gabi kan go sa'adu sai umman na sai to fandu borodin am gorke mana am gor wakil tarara non no mu fulanzam dun fulanzam nigi hala igo wakil ta jo samba amma mu din wakil ta jo samba tabbatin ba ga kne goyi kurra aram mu goyir bandi aram mu kadime cer bandi to alwato kan igo nodin gugoro kala rumai farisan tai iwan tabar zara sola kiti Umar bin Khattab si kan ga ngi gabe kudin cerra soji zambar zangundu woygu kai ko kamar nodin batma kasi ni na hawunde labaro ko ka to mana kufu boriga wasira Abdullah ibn Atban an wasika trik samumul bin Khattab si nodin Madina alwato kan wasika ka to Umar do Umar bin Asara Umar humburu katum mana wangare kengo sajo rai wan kai newo kai bagumo wongu kunda bagu wal be ronisi haikan ko to mai zambar zangu da waigu tabbata ya dinu Umar lakkane tunandi son kai Umar ne yake wasi
in ke kewoki ke kabo da marguki na salatu jami'a wadawo alwato kan wonge gono ite tayan wani dumati zawatika tarai zawatika kan kuma rigar musra amiro guwan gari agma naga ladan mutunan da muku kita ba jingal lokaci manto wani sai shi'ar no zai sahabai ma tayan kan mai jingal lokaci no e tabbatar da kai ya riga mishi bir foti labarin ni ba ko da tonan wani sai ni ilan ladan wada karu mimbaru mun bene agni as-salatu jami'a sanda borim kermorgu to burjina kan sin tikfuro dingara al wato kan umar gogor mimbaru mo ingiti mana sa'ad bin abi waqqas lamza hano sa'ad agonda haya ne hango ko ne al wato kaka furo sankai akaka umar bin khattab gra gogor mimbaru mo umar gogor mimbaru mo kan jaman ngara kultonin tab tinzan sankai umar tun kengo bonga ane boreci tabbat jirbu wone o karrar go misi beri fo kangate kan kaka garu ay manzici hal misadin kin bai kariga yari mono kadalika har no kan gartandi amma ai gaba aran mai naran diyangai wadin banda aran cikin da kenda aran cikirfu rayira zamcin da kenda da kirfo yin boba tabbat ai sai sabo kan nan ir hawai mufun irga bo wuceri son kai ane boreci tabbat farisan ce inge no ninge won kunda katarai ai ba mu ai muna nukutunda wangare kulkan gaiti madina wangare kan kinje ce madina ra kai yamman fatto ngira kai ngai man fatta hay kulkan gaiti madina labo wangare kan gaiti ai mutundi kul gaba dai ilma labo dingare kutun mana irak labo wangare kulkan gaiti sham yar mono kaza kan di irak labora kufayan haifo nan kulkan wangare go irgitar ku gaba dai irin ku kada mana ruwa e farisan cedin bon kayin cerku binur matmakasi na hawunde lalle mu wani bayan wa irma timo ta hakumai dagar musum biyar rawatira alwato kan kuma da sanu ne sanan buraiti san kai Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib da Talha bin Ubaydillah da Zubair bin Al-Awwam da Abdurrahman bin Awfi borewo tabbat boren no kayan igo mana shawara borera wat kuka shawara kamu jama kul hangan no halin mawre din sanne gina kadai dum mawre din kusalan ma wolo kan mansalan alwato go ko soke din gondin diyen fo matonandi Usman jinkatun an sanne hanna salan Ali mutun an sanne hanna salan borewa rabur fo kulkantun kalimu Umar zuga yar mu no kazalikin tabbatan Umar te kan ngai go Umar bandi yar mono kadalika borewo marganta ba fu mun cerfo on kan to tanda tanda kadai idiyangai ngeno ba ka cerfo amma ina Umar ganandi a wandi yan sintira katibon Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ane Umar sai o de guru nu wonum goro tabbat nim gornongo de ni no nim gornongo makatare wongare ken nikatare nodin kufula bora mutunan nu wongariyan sham labon mutunan da sai wangariyan kaddam gungidi haikan da tunan di da haiki gidi kanan labo hausin shi wangare ken gonodin tabbat iwa fatta muskuki kaba goda askau kaman kunda kena kan kunda bi riyaglam da irko subhanahu wa ta'ala yiznu ane umar sai musdunyan zaban do wange kirgon waka kai irko subhanahu wa ta'ala gogin no firiji ilgo ta farini ne fula baira tabbat maki bayan dirgo yi kada yar mono man tuwan gujine ne dirgo yi kada man ta zan ci fo mono kazalika man ci dabar fono wallahi irko fa bano irko gonga dina ga kisne tin dirgo gi yagalam ya dinga hunkunum si tabbayan irmu ke da asali ne na bon ya umar tabbat irko subhanahu wa ta'ala ngono go ga kisne dingo ngare kago tunan dibe da rakutun malaikai mutun bor wone yan irko subhanahu wa ta'ala won gize kan goyi bande sirri wone yan irko subhanahu wa ta'ala fa ba kamar gandai ya umar
mo ngari ka tare al halo ne mbon im ko ko ngonte tabbat no ngor madina la nim ngor madina tabbat nirti bodin ci kwarai yar mu kadalika nirtalai wasike ken fatta ko ila bayra alwati kalwati dan labari ken ka fur madina yi fatta madina wani harno kan isi ba sikko siyan alwato kan Umar bin Khattabi amma Ali bin Abi Talib sannu ne o tabbat amma mu Usman sannu ne duma fa alhali fusalan kadai ilahi ba kyaftan amma iku kuwa faku sai Umar ne ce lalle tabbat aran diyan yau kani yar mu kadalika aran diyan ne sambu amma ran musulunyan wato kuke shawaran da boro miskul karani shawara tabbat borakanga ayya shawara ay misa dum mun bora diyan wongi tabbat na Abdul Muttalib annabba bu keno kancin dir gamara tabbat ngono timana iddiyan be ko aga ne diyan woni garu ko ka diaran diyan ngai drang ni citinda alwato kan an diyan woni garu Abbas ne Umar ti tabbat tede matkan zan kai ni ya marra mutunda wangare mun wangare ka tarai num godden nu godra tabbat nu wangare irko subhanahu wa ta'ala gi ga kisni yar mun kazalika ai di ngan tunan wongon koy bero kai mana an-nu'man ibn mukrim am furkunda kuljini mi ka tarai alwato an-nu'man mu gonodun galludun karin kafir katini kaskar birman dinyan an galludun kufota mana yadda diraga ngota ngono no man go gonno mat marra katini kaskar ago gonno dal wato Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana sambu unuti mana won gon ko biro sankay Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu boraka der kan non kan ti mana Abdullah ibn Affan wasika samba kwa ka samba warakan asamba diyo ka samba kan iti mana warakan ga wasika jira kan da Umar ce alwaraki samba dangu wangaro ki samba kan kan labaru Umar ce alwato kaka kuto modo Umar da ha matunu ne ma ne inga manu mana qaribun ane qarib o ane o ana se to matunu ba ma ane ba manu mana zufur ya diga qaribun zufur no qarib mana ta mana wan mana iti larabci ni ga dangir ne manai haikan ga manu zufur no iti mana zamayan tabbat alwato kan aninga ma wake san ko man ne son wa to mesi wasikara kan ai gisan ban mana nodin kufu wongo ko beroti kan ta Abdullahi bin Abdullahi ima hantum wasikara zufurun qaribun dangan ma zamu kan ga manu tabbat zamu no ga bagati dirora wani ngono ti mana islamai wan sha'aro kidi zufurun qarib ngono ti alama ki karbaida alwato kin wani hantum wasikara tabbat Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana wasikan katri wasu wasiyarra asamba Huzaifa bin Yamani shi wasika amna na kutundu ngari kan ga tinon Kufa wadin manda yak katri wasika samba Abu Musa al-Ash'ari shi ngum mutundu ngari kan ga tinon Basar ayaka samba An-Nu'man bin Mukrim shi ngum ngari kan ga ban non kaskar yar mono kadalika Umar bin Khattabi an wasike katrik samba cha kuma ne yin kirku bai nodi mat makati na wundi zan ka farin kirku bai non amma bora kan suban kan ga wango kul suktumo da bari ngiti mana An-Nu'man bin Mukrim ngino tiwana wango wonko biro dir ko kodor in wi wango wadra ay subana ran se Huzaifa bin Yamani am karuma na wango wonko hinkanta dir ko kodor mo wi ay subana ran se Jarir ibn Abdullah al-Bujali am timma na bora kan da kuma na boro diyenga da dai ngumo wi to ara musuban Kais bin Makshuh am timma na wongo wonko aransi da dai Kais wi son kare me su Kais banda al-Burkayn arandi Umar di kabu hala ko kutum mana
bor iya la sabai kan Umar kabu kan ibor iya din bana tagin timana al-Mughira ibn Shu'ba borone ya tabbat inga timana bor kenya Umar sombu wongoki mana wongon kayan tabbat wongon ko yimo ga haska bagu mu kayan fattan dinga soje wongone ra sahabai ikabaga haska bagu hali ko to mana hal wongari zambar waran zula sabai ki fattanda iko kitor ko ni alama dan kan timana alam biro ki sharbe da kan ti zufun qarib wasika kan ka Umar mana a wani wasika ra kalma kan ka Umar wasika ra wani timana wasika ki ka tringe bandi ingano wati alama ki sharbe da ya da muno kazalika a kindi Umar wasika ka hantum wongon ko kulsi gabare wasiku wadin irgidi matka Umar di zuganda ya da muno kazalika na matka Umar na igabandi da sanni ya kan gabin gaban di kan yake tabbatan di sanni kan wanga tare tunan di ya mu no kala ke sanni kan a gabon no ya yanda karyen di dawa iri di matka man dingo sika hatum da ino iri no gorara da matki ni tarhabu gare wongo ndo ya mu no kala ke da matki ko ga fari sai ke gar no dinge bas makan tin na hawundara matkan wongo ni ko kamanda insha Allah wuri di iri no gorara matkan ne ko kike da nan kidu de irko ma din mezana hasanati ram no ikhlas نكره تكم يا فرس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته